mata wallahi dawo kurar mu makawa 2 times mun zo tafiyar mu ta gwarzo mata wallahi jam'iyyar APC mun bi muna yin hanzari dogo mai dogon aiki masu nufin makara sun sha kasa mu daidai inda ka tafi muna nan ka zama dodon kucili mata wallahi jam'iyyar APC mun bi muna yin hanzari dogo mai dogon aiki masu nufin sakara sun sha kasa mu daidai inda ka tafi muna nan ka zama dodon kucili mata wallahi jam'iyyar APC mun bi muna yin hanzari dogo mai dogon aiki masu nufin makara sun sha kasa mu daidai inda ka tafi muna nan ka zama dodon kucili ya hadin samadin kai zan sanya farkon lamari ala daya kai ne ka halicci dukkanin al'umma kai wannan duniya sannan kai mun baiwar na faɗi ajin tantance gaskiya a yau tafiyar mata walla nake so in yi tafarkin tsintsiya APC tun da ka dawo baba ba ma ke biyowa baya ba mata wallahi jam'iyyar